minti da. Ya ina cikin tafiya ta zaka zo ka tsaye. Mu wannan da kake gani ma'aikatan gidan jarida ne, muna son mu tambaya ne a matsayinka na matashi. Wallahi ga ƙarfi a jika kamar dan doki. Mu je da tambayar ku ina jin ka. Tambayar ita ce a ce kai ne ango. A daren farko. Bayan amarya kun gama cin kaji da amarya. Ka tsama kawai ta ce bari in je gida kar a neme ni. To da Allah an kai ne ya zaka yi? Kwatimar bala'in wannan. Ai idan ni ne zan ɗauki wayana ne gaggawan kira abokaina su dawo su ɗaure min ita da sassafe su sa ta a mota kai ta da wani gidan magani. Amarya ta ka? Ta yi ba ta da hankali mahaukaciya ce aljanu ne suke mata kiɗan ganye. Ai aljanu ne suke mata kiɗan ganye.